To, namiji mai saurin kawowa. Namiji mai saurin kawowa ga satar amsa. Shin ka san cewa idan kana saurin kawowa ba za ka iya satisfying din matanka ba? Misali ba za ka iya gamsar da matarka ba kwata-kwata a kan kato? To ga satar amsa alaji ku bude kunnen ku da kyau ku ji kuma ka tabbatar da cewa ka danna subscribe a wannan channel din sannan ka yi danna ƙarar sanarwa sannan kada ka manta ka ba da hannu a wannan channel din. Abu na farko shine ba tare da ɗaukar lokaci ba zan muku bayani amma za ku duka cika samun bayanai na a cikin videos ɗina idan har kuna bibiyar shafi na ne kaɗai domin zan iya ba da satan amsa a wani topic ɗan daban kun gane ai. Idan kana saurin kawowa ga satan amsa amma ka tabbatar cewa kai magidanci ne ba kai ni mutumin banza ba ne. Bana ba da hurumina ga wanda bai da aure, hurumina na masu aure ne sallah. So in kana da aure fakat baka da aure go away please. Ga satar amsa da wa sata amsa nan shine idan kana da taurin kawa ka yi istimina'i ne problem ne ka samu magunguna ka sha wasu abubuwa kai suka kawo maka baka tsalan saurin kawa ga simple instruction matarka hajiya ki zo kusa saboda za a kunna miki video nan ki je ki sai da zaki wa mai gida ki iya wasa da zalmalolo to zalmalolon ka za a yi wasa da shi lokacin da kake masturbation ko kuma ka yi wasu abubuwa ya canza maka body system ɗin kai canza magana ce wannan a ilmanci lokacin da ka yi abubuwa da yawa ya canza maka yanayin jikinka kana iya tun mace minti 30 minti 15 yanzu kan 5 minutes ma ya maka yawa so wannan shine tips ɗin da zan baka hajiya zalmalolon oga man zaitun kun gane ai man zaitun sannan za ku samu hulba ko kuma ku samu black seed kun gane black seed ba was the best wato habbatu sauda da man zaitun shi habbatu sauda za ka samu zuma ka sami shi ka ajiye shi enough kana sha cokali 2 da safe 2 da yamma in ka so ma 2 da safe 2 da rana koyaushe ka zauna ka rika shan shi ɗaya kenan na biyu ga asalin okadan hajiya za ta zauna ta yi maka wasa da salmalolo idan ka ji kana son ka kawo lokacin da kika ji mai gida yana aiko zai kawo ɗannan lokacin zai ki avoiding sai ki dakatar da wasan ba a so ya kawo a lokacin sai ki janye kar ki bar shi ya kawo idan baki bar shi ya kawo a lokacin ba sai ya bari kin bari ya huta sannan ya ji kaman yanzu kaman abin ya lafa kar ka yadda ka kawo kai ma ka rike kanka ku rika kokari kuna rike kanku wannan rike kanku din shine ba kwa yi ku dake kuna rike kanku idan ka rike kanka ka ki kawowa ku sa time ku duba karfe nawa ne idan ba ku gane ba ku yi magana a comment section time nawa ne yaushe ne kika fara mai wasan zaki ta mishi kai ma ka daure na ci in kana son ka samu lafiyarka zaki ta mishi wannan wasan a hankali da wannan man zaitun kina ta pumping din shi a hankali so da kin ji yana son ya kawo sai ki dakata abin da za ku yi kenan kar ki yadda ki bar ya kawo haka zaki ci gaba da me kar kuma kai ka yadda ka kawo kamar yadda na faɗa in har kana son lafiyarka to za ka yi ta avoidant za ku duba a to da minti 5 kake ko minti 3 ma ya maka yawa so yanzu sai ku duba wasan nan da kuka fara minti nawa ne kuka fara shi to sannan a minti nawa yake cewa zai kawo sai ku duba a ku samu ci gaba tun a yin farko idan ku har kuka bi abin da nace za ku samu improvement kun gane so a gaba za ki ci gaba da min shi a hankali abun nan ba sai kullum ba duk lokacin da ka ji sha'awanta ko kuma kawai kuna son ku samu makanku lafiya za ku yi shi man zaitun nan kuma kar ka rabu da shi ka rika dan shafawa a jikinka yana ƙara namiji girman zalmalulu da kuma ƙarfi activations da sauransu kun gane ai so wannan shawara ce da na baku kyauta domin haka ni shawara yana baku kyauta ruwanku ne ku yi mallakin ruwanku ne ku yi shawarar ruwanku ne ku taimaka kanku I don't give it up amma dai na baku kyauta